'Yan Najeriya da dama sun ci gaba da nuna rashin amincewarsu da yadda mahukuntan kasar ke ci gaba da ciyo bashi daga kasashen waje, kamar yadda Aliyu Mudi Suleiman da kuma Dr. Yunus Tanko suka bayyana. A gaskiya cin bashi da kasar nan take yi ba daidai ba ne. Basussukan da aka ciyo a baya da kuma waɗanda ake so a ciyo yanzu, za ga cewa wato Najeriya ana ɗora mata abin da ba za ta iya ɗauka ba. Ba zai yiwu ba a ci gaba da tattala mana bashi shika iri-iri, ana samu a cikin wannan hali na wahala, kuma 'ya'yanmu da aka haifa su ma sun shiga wannan halin, jikokanninsu sun shiga cikin wannan halin da ake ciki. Shi ma mai shirkan tattalin arzikin ƙasa Abubakar Ali cewa ya yi cin bashi na da illa ga ƙasa, musamman ma an ba amfani da bashin ta hanyar da ta dace. Akwai illa da yake tattare da shi, shine za mu kai lokacin da yake wanda suke bamu bashin ma za su daina bamu bashin, ko kuma a fara cafanar da irin wasu ƙaddarorinmu wanda suke ƙasashen waje da kuma wanda suke gida. A cewar masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi Jos, akwai hanyoyin da dama da gwamnati za ta bi wajen rage cin irin waɗannan basussuka da ke tarawa al'ummar ƙasa. Gwamnati in ta rage yawan facaka da ake da kuɗi, idan ta rage yawan tafiye-tafiye ƙasashen waje da waɗansu mukarrabanta suke yi ba gaira ba dalili, idan ta rage yawan abubuwan da ba muhimmai ba ne ta lura da waɗanda suke muhimmai kawai ta mai da hankalinta kai, idan gwamnati ta rage yawan barin gwamnoni, shugabanni da sauransu kawai su rayuwa ta kasaita, mafi yawan kuɗin ƙasar a waɗannan wajajen suke karewa, za ta samu raran kuɗi, a gwada a gani. Har ila yau Abubakar Ali ya ba da shawara da cewa na farko a gyara tattalin arzikin ƙasar nan yadda yake, za mu samu kuɗin da yake za mu yi amfani da shi a cikin gida. A rage kwaɗayin shigo da kayayyakin ƙasan waje, mu yi amfani da abin da muka sarrafa a Najeriya, in ma abinci ne da sauransu. Idan aka samu aka fitar da su, zancen mu ci bashi ba zai ma taso ba. Aka shi ma ambassador Saifullahi Lawal, masani kan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, ya bayyana wasu hanyoyin samun kuɗaɗen shigar da Najeriya ta bi domin samu kanta kuɗaɗen shiga, kai har ma ta fitar da kanta da wannan kangin bashi. Kasashen duniya ta Amerika da muke kallo ita ce kan gaba wajen cin bashin IMF da World Bank. Amma su bashin da suke ciwa ba suna ciwa bane don a yi albashi, a dan ayyukan raya kasa, yadda wannan ayyukan raya kasan za su nemo ma kasa kuɗin da za ta iya biyan wannan bashi da ta ciwo. Hanyoyi da yawa da kasa take bi ta samu kuɗi, musamman bangaren noma da bangaren haraji, wannan Najeriya bata ba su muhimmanci ba. Da a ce Najeriya ta ba wa bangaren noma da bangaren haraji muhimmanci, da wasu basukan da muke ciwowa ba za mu ciwo su ba, koko ba za mu ciwo wannan adadin bashin ba. Ko a cikin ƙasa dai Najeriya ma tana ɗumin bashin da tare a kanta wanda ya kai naira tiriliyan 130.4. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja.